ta ta zamto farin ciki na ku gane a rayuwa ta sai da ita. Zana ba ku labari akan soyayyen mu da Amira, soyayyen mu ta yi ƙarfi, so da kauna ni da Amira ta amince na amince. Amira ce ni take faɗa min zan fito mutum na gaskiya, na amince a so da kauna za mu zama na gaskiya, so da kauna so zambiya. Sai dai akwai matsala tattare da abban Amira, wai ba zai ba wa dan tallaka a so da kauna Amira, ya ce da ni in bar mai gida. A zashirin ce a badilin ce ku gane zance na ce, idan ba ita ai babu ni. Zancen da abban Amira ya bani mamaki, bana tunanin zai furta wannan magana kan arziki. Na kama hanya sai gida ina ta zubar da hawaye, na kama hanya ina tafiya ina ta zubar da hawaye. Takaici ne ya sanya zuciya ta rike duk hawaye, silar raba ni da mai sona. A soyayya ta ni ba zan so ni da in bar Amira ba, kona da duka da bulala ni dai ba zan so in bar ta ba, domin ta riga ta da sanso. Mai tarbiya ce mai kamala ni ba zan so in boye ba, abban Amira ka daure ka ban Amira kar ka sani fargaba, domin ita ce muradin raina. Ina zuwa kofar gidanmu sai na ji kira wayata, sai na duba da sauri in ji wake kiran wayata, ashe rabin rai ce Amira. Jin muryarta shi ne ya sa zuciya ta nutsuwa, mai tarbiya ce mai kamala da nutsuwa, mai kyawu da kyawun zuciya. Tana faɗa min yau haƙuri akan maganganun babanta, take faɗa min da dan tallaka ne mai kuɗi ɗaiɗai ne a gurinta, tunda Allah ne